Northeast Record presentation. WUFF. Bacci kike ne? Eh, ina kwana. Lafiya lau. Da ma yayin ki na zo duba bai yau nan ba? Kin shi ba so nan ba. To ki gaya mai waya na manta na zo dauka. Ce na duba shi ban gan shi ba. Zan gaya mai sai kin dawo. Sai kin dawo. Lilin baba on top. Barka da fitowa. Wai mai gida ya fita ne? Anya bai fita ba. Dan di yau ma ban ga fita shi. Ba wata ba wata ba wata ba wata ba wata. To sai ka fito mana. Ta tafi. Ya kike dariya? Kai da ban dariya kala duka zufa a jikinka. Wai ba wani ba. In ta dawo ta tambaye ka ina kaje me ka ce mata? Ke ko ne irin mugun fata ne. Tsorata sosai. Kyakkyawar rana. Amma insha Allah ba abin da nake kallo. Aiki kawai nake kallo. Na sha mata kake kallo. Kan dinnan da suka ganna bani da kalle. Wai fim ne na je ya aka kare. Hajjaji tawa. Ina kwance ne ina bacci sai na ji motsi. Sai tsoro ya kama ni shine na zagaya baya in ga ko menene. Ba mu san kin shigo ba ai. Kin ga ba tsoro nake ji. Zuwa fa ne in ga menene. Subutar baki dai na ce haka. Ina baby take. To masha Allah, a shafa mun kanta. To a dawo lafiya Hajjaji tawa. Hajjaji. Haba my love. Haba. Ke kishinki ne wallahi yayi yawa. Wannan irin kishi naki haka? Wani irin kishi na yawa ni fa na gaji da wannan abu. A gaba na kake kiran ta Hajiya kake kashe murya ka je ne kake kashe mata murya ne kuma ka ce wai kishi na yayi yawa. Ni ma fa matar ka ce ba gaskiya ni ma matar ka ce. Haka ne amma ki haƙuri. Ki gode wa Allah asirin ya rabu akan mun ba. Kyakkyawar rana ita ce na gamma gama tare. Lilin baba on top. Sanada. Soldier boy. Northeast Records. Zara kin shiga zuciyata. Zara kin shiga zuciyata. Zara kin shiga zuciyata. Zara kin shiga zuciyata. Ki zo da sauri ki daure ki zo da sauri ki zo da sauri ki daure ki zo da sauri. Yarinya kyakkyawa kin hadu ba kaniya. Kina da kyau san kowa. Beautiful my lover. Yarinya
kina da kyau san kowa beautiful my love. Mama? Dana. Ni wallahi fushi nake yi da ke. Laifin me ne kuma? Haba. A ce tun tsawon lokacin nan ki zo kin ga yarinyar ki ba sai yanzu? A yi haƙuri. Ba abin da ya kawo ni illa ganin yarinyar ta kawo ni gidan nan da haƙuri. Shi kenan. Inda Allah ya kawo ki na huce. Barka da zuwa. Hajjabi. Kan wani lafiya? A yi fushi ya kamata a ce mun yi da ita ko? To kai ma dai ka faɗa bin. To a yi haƙuri. Ai na bar ku ne ku ci amarcin ku tukuna. To ba damuwa ya hanya. Lafiya kalau. Ya kwana biyu. Yanzu baby na a kira Siyama ta kawo ta sai ta ganta. Okay to. Ba damuwa. Kawa. Gaskiya kin yake. Allah. Ki barin ba ki wani sirri. In kina so ki ji daɗin rayuwarki, ki nemi yaro matashi. Ai kuma baki sani ba. Ba lalle bane sa'an da kika samu ni isa ne shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina wuni? Lafiya kalau. ‘Yan mata? Kamar na son san wannan fuskan nan nan. Na sha matukar wahala gurin neman ku mama. Laifin me ne haka? Dana ka yi haƙuri don Allah. Yanayi ne ya kawo haka. Ba za mu iya zama a wannan unguwan ba, zai zama mana abun kunya da abun gori. Haka ne mama. Amma ai da kin sanar da ni kamar yadda na faɗa miki a asibiti. Zan yi auren Siyama kowane irin hali take ce. Na fi kowa sanin haka. Domin kai ne masoyin Siyama na gaskiya, kai ne na hakika. Ni ko Hajiya? Ba ni bace ba. Hajiya, ke ku ina kika santa? Kawai dini ne fa. Ni ba. Ina gana a gurin bikin ku kenan na ganta. Lokacin bikin ba ta nan tana makaranta. Sai dai ko kila kin ga wata mai kama da ita cikin dangi akwai wanda suka yi kama da mu. Ba ma ki na ga mai kama da ita ne. Yawwa. Sanajiya. Yawa sanu ko? Ina raya. Kin ga mata ta zo ta tare ma da hankali gaba ɗaya. Ta tare maka da hankali, ta tare maka da hankali. Ko da kin taɓa ganin ta ne da gaske? A'a wallahi ban san ta ba, ban taɓa ganin mai irin kamannin ta ba mai. Shigiyar mata ke aminiyar Hajiya ke. Dana ina mai ƙara baka haƙuri akan wannan abin da ya faru. Ba komai mama. Ba komai. Yanzu ina ita Siyama ko ta je unguwa ne? Ina mai ƙara baka haƙuri ɗana. Ka san matan mutum kabarinsa. Siyama ta yi aure. Ta yi aure mama? Ta yi aure. Wancan sauran na ta aura kenan? A'a, wani ne a ƙauyenmu. Allah sarki na taya ta murna. An ce mace ta haifa, ina yaron take? Tana can a wurinta. Tana can tare da ita. Hakuma, Allah ya raya ta. Amin. Ni zan kuma. To ɗana, ina fatan dai zamancin da ke tsakaninmu da kai ba zai yanke ba. Mama yanzu a matsayin wanki a gare ni. To na gode. Allah ya albarka. To Na gode. ga wannan mama. Ikon Allah. To na gode. Da sa a gama lafiya. Allah ya albarka. Danada. On top. Lilin baba. Shago duk yara ne haka. Kana tare da dini ya baka haka. To idan kai magana a ce kana bakin ciki. Rance fa na ce dini ya bani. In samu haɗa cika ƙara jari. Sai hanya yake mu.
sai alƙawarin iska. Kaga ni na ma fita harkar dini yanzu don wayarsa ma bana iya kira, don ma wata renin wayo kira na yaran nan wai in daina ba jama'a wayarsa. Wani tambaye ka tunda ya auren nan ka taba zuwa gidansa? Ban taba zuwa ba, ko lokacin da aka yi aurensa ma kaf cikin abokanmu ba wanda ya raka shi, kai hasali ma bayan auren ma jirgi suka shiga suka yi tafiyarsu. To garin nan ko dini in ya shigo garin nan sai dai in ji ya shigo ya fita ba ne. Sau ɗaya dai na san ya tura min 50,000. To wurin ba ka shawara, idan wani dan uwanka ko abokinka ya yi kuɗi ba a jiransa, binsa ake yi, su kuɗi binsa ake yi duk inda suke a neme su ko a wani hali ne. Da yake zuwa wajenka yana samun na kashewa, kai kake bin shi ka kai mishi? Ina biyo ka yake inda kake karba. Kwarai kuwa shi yake tasowa ta kanas ta Kano ya zo ya karba. Tabbas mai nema shi yake bibiya. To shawarar da zan baka, ka bi shi gidan shi na Kaduna, ka yi kwana 2 ka karanta masa matsalolinka, na tabbata dole sai ya gutsara ma wani abu. Haka ne, kuma ina ga hakan zai kokarin kai masa ziyarar bazata. Northeast Records. Lilin Baba, wallahi, hot up. Barka dai. Lafiya dai ko? Ni ne nake ne. Dini? Daga ina? Abokinsa ne. Asali ma bai da wani abin da ya wuce. Ta za a yi gane? Kwarai kuwa na ga hoton ku tare. To wa za a ce mai yazo ne mai? Salim za ka ce masa. Salim? To. Barka dai Salim. Ya aiki. Adalla. Bako kai. Bako? Waye sunan shi? Salim. Ha? Salim. Salim? Baka ce mishi ina nan ba ko? Ai na ce kana nan. Saboda har ya nuna min hotunan ku da yawa a wayar shi wallahi. Ga Hajiya nan mata. Hajjaji manyan baki. Hajjaji. Ya na ka tsaya waje kuma? Na tura mai gadi ya zo mun magana da shi. To ya gida ya hanya? Na lafiya la Hajjaji. An dai zo lafiya. Lafiya kalau. Ya kowa da kowa. Lafiya la wallahi. Ya su mama kuma? La. Abokina. Kana yi. Sai kuka gani kamar daga sama. To, ina kai ta gane gidan nan. Tambaya, ai gane gidan fitattu irin wannan abu ne mai wahala. Dama kai ma baka san da zuwan shi bane? Ina san da zuwan shi. Ai ba zata na masa. Amma ka share mu kamar mun ma laifi. Laifin mutumin ne Hajja, wayar sama ba ta shiga. To shikenan. Yanzu bari ka ci abinci sai a kai ka masauki. Amma da kwana mana 2 ai. Ina dare. To shikenan. Sarin tashin dan Masha Allah. Allah ya kashi hanya. Amma akai ka zo ba waya ba komai. To ai haƙuri. Haƙuri. Ba da mu je in kai ka inda za ka kwanta ko? Yawwa, alhamdulillah. Ga ɗakin. To. Ba damuwa. Zan je sai ina dawo. To shikenan. Sai ka dawo.
Ya na ganka a gigice haka. Matsala ce babba. Matsalan ne kuma? Salim ne ya zo gidan nan kuma da alamun zai kwana biyu. Gashi da shaidar surutu kin ko san akwai matsala ko? Inna lillahi. Yanzu to me abin yi? Ya kamata a yi wani abu. Ina kaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi na kaunar. Ganina shine ban kwana, ganina shine mutuwa, ka gane lalle in dai na fito dole sai an yi kuka. Karkiya da masoyin ki to ki saurara, karkiyar da masoyin kidan akwai kura, ɗauki hankalin ki sai tashi ki salura, ina biyar ki abin da ki kai mini na jura, bari ni na yo da ke, bari ni na yo da ke, tunda na ce sai da ke, bari ni na yo da ke. Je gida can sai mu zauna, ni zan rike amana, kyakkyawa zo mu zauna, da kulawa za ki shana.